Tofa yanzu komawar Madugu jam'iyyar APC bayan wata muhawara da aka gabatar. Kamar yadda za mu kawo muku cikakken bidiyon a cikin wannan channel namu mai albarka mai suna Tushen Hausa 24. To amma mai sauraro idan wannan shine zuwanka na farko ko kuma in ce ziyarar ka ta farko kan wannan channel namu mai albarka mai suna Tushen Hausa 24. Dan Allah muna da buƙatar ka danna mana alamar subscribe kana ka danna mana alamar ta ƙararrawa. Domin hakan shi ne baka damar samun zabafan labaranmu kuma da ingantattu da zarar mun ɗora. Samu guri ka zauna tsaf domin sauraron cikakken bidiyon daga wancan namu mai albarka mai suna Tushen Hausa 24. Ga cikakken batun yana zuwa, mun gode. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu masu sauraro. Barkamu da jimirin sake saduwa da mu da ku a cikin wannan rana mai albarka. Labarai da mudamin su kamar da kullun yadda muka saba kawo muku zafafin labarai. So yau ma wannan channel namu naku mai albarka mai suna Tushen Hausa 24 ya leka wani zafin batu ne da ake jaddada maganar komawar wato Madugu shugaban jam'iyyar NPP a yanzu. Ana jaddada maganar komawarsa jam'iyyar ta APC kamar da zamu kawo cikakken batun a cikin wannan channel namu mai albarka mai suna Tushen Hausa 24. To mai sauraro idan za ku tuna a baya zababben shugaban kasar Najeriya wato Ahmad Bola Tinubu ya kira mitin na tsakaninsu da wato shugaban jam'iyyar ta NPP wanda ake masa lakabi da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ya jira su tattaunawar sirri tsakaninsu yayin da ake tunanin cewa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zai koma jam'iyyar APC ne, yayin da shi hakan kuwa aka wato masa sha'awar ya koma jam'iyyar ta APC kamar yadda wato Bola Ahmed Tinubu ya karanta masa, yana mai roƙonsa da ya dawo jam'iyyar ta APC a cigaba da tafiya a gyara ƙasa baki ɗaya. Yayin da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso bai ce a'a ba, yayin da yake ta shirye-shiryen komawa jam'iyyar ta APC. To a yau ne dai muke karo da wani cikakken bidiyo da yake tabbatar mana cewa shugaba kuma jagaba a jam'iyyar ta NNPP wanda ake masa lakabi da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. To mai sauraro kan cike kurkurutu dai wannan magana dai har yanzu ana a tsakani ne, ba riga an tabbatar da cewa ya koma jam'iyyar APC bane ko kuma ba zai koma ba, ko har yanzu dai ana nan a tsakankani ne. To mai sauraro a daga ne anan zamu kawo ƙarshen shirin namu na yau. Sai da ku manta danna mana alamar subscribe kana ku danna mana alamar ta ƙararrawa, domin hakan shi ne ba ku damar samun zafafan labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.